Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma ja'al a'malana kullaha salihah wa ja'alha li wajhika khalisa wa la taj'al li ahadin ghayrika fiha shay'a. In uwa masu kallo da sauran mu a cikin wani tasha mai albarka Africa TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da faɗakarwa a wannan yammaci na Ramadan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Cikin shiri da ake domin tarban kwanaki 10 na ƙarshe da cin ribarsu da cin gajiyarsu shine shirin itikafi. Mutum ya lizimci masallaci sawa'un maza ko mata ga wanda ta samu dama, wanda ya samu dama, domin shine yake da tabbacin cewa zai shagaltu da ibada kuma zai fa'idantu da dukkan wato daƙiƙoƙi da awanni na wannan yini da wannan dare na kwanakin 10 ƙarshe, kuma yake da yaƙinin cewa idan Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da shi zai dace da lailatul qadr, wanda shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, kuma shi ne dalilin da ma yasa zahiri yake itikafi, saboda ya faɗa a cikin hadisin Abi Sa'id Khudri wanda Bukhari ya rawaito cewa manzon sallallahu alaihi wasallam yayi wato itikafin kwana 10 na tsakiya, har ranar da ya kasance manzon Allah zai fita sai mutane hudu ba ya ce abin da kuke nema yana gabanku, wato lailatul qadr. So don haka kwanaki 10 na ƙarshe kenan neman lailatul qadr da kirdadon ta yana daga cikin abin da yasa ake yin itikafi, domin mutum yanzu ya tabbatar da cewa ya tsinke kanshi daga komai sai wato ibada. Itikafin nan ibada ce wadda tana da tsari a rayuwa. Yan uwa, ba kawai mu ɗauki jakanmu ba, mu ɗauki katifanmu ko kuma mayafinmu mu tafi masallaci shikenan sunanmu masu itikafi. Itikafi ne yana da sharuɗa, yana da niyya da ake, yana da lokacin da ake shiga wanda malamai suka tsara. So don haka ya kamata mutum ya nemi ilimin itikafi. Babban ladabin da zai magana akan shi ba sashe na fiqhu akan itikafi ba shine mutum ya san cewa yanke duk wata alaƙa ce da halittu, qat'ul ala'iqi anil khala'iq. Mutum ya yanke duk alaƙa da halittu, wattisalu bi rabbi al khala'iq, da saduwa, tafiya kai tsaye wajen neman kusanci da ubangijin talikai. Wannan shine itikafi. Don haka idan mutum ya shiga, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi makan shi tanti a cikin itikafi, keɓantaccen wuri. Keɓantaccen wurin ne yana nufin ba wanda zai shigo wajen shi, shi ba zai je wani ba wurin wani ba, sai ibadan nan za ta kai shi, ya tashi ya sallah, ya dawo ya shiga a cikin nan ya ambaci Allah, ya yi abin da yake yi. So don haka kenan abubuwan da ake a itikafi yin daba, haɗa majalisa a cikin itikafi, ko daga zuwa buɗe baki ko bayan isha'i a tayin magana, ko bayan tarawih an tsaya ana cin abinci a tafira har 11 sannan a ce a je a kwanta. Wannan ina ne me ka baro wata majalisa a waje, ka baro iyalai da sauransu, ka dawo don ka keɓanta kuma ka zo kana cikin fira. Karatun jarida, yawan wayoyi da ake yi sai idan wadda ta kasance ta lalura ce ta dole bayan da za ka yi. Sannan yawan fira, tafiya a ɗauki lokacin yin wanka, kullum sai an fita an je an yi wanka, kana can layi za ka bi, kana waje wajen awa 2 awa 3 ta ɓace wajen shirin yin wanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya shiga itikafi baya fita zuwa gidan shi sai ga abin da yake hajatul insan, kamar yadda Aisha radiyallahu anha take cewa hajatul insan fi tsari bayan gida su ne kawai yake fita. Hajatul insan ko kuma idan akwai bukata ta cin abinci, malamai suka ce zaka iya neman abinci, amma a lokacin da ake kawo abinci a masallaci ko kake zuwa da shi, to ba abin da zai fitar da kai daga nan sai zagayawa. Idan maganar wanka ne, idan ya zama dole ba za ka iya haƙuri ba, duk kwana ka tsallake kamar kwana 2 kwana 3 ba da tun da ka yi. Idan ya zama dole ba za ka iya ba sai ka yi, to ya zama ka riga ka bi, ka san kana fita za ka shiga wajen wankan nan ka fito, amma ba ka je ka tsaya da sunan layi kana asawaki, kuna fira da wannan kuna fira da wannan awa 2 awa 3 duk kana jiran ka shiga. Wani in ya fita daga maganar yayi wanka tun karfe 10, in ya fita daga cikin masallaci yana can waje yana wannan fira yana jiran yayi wanka sai kusan azhar zai dawo. Wannan bai dace ba, wannan ba shine itikafi ba. Mu sani fita masallaci bi gairi haja, ba tare da bukatuwa ba, yana bata itikafi gaba daya.
anan nan lokaci yayi za mu tsaya a nan, za mu dora akan bayani akan itikafi a wani majalisi na gaba. Allah subhanahu ta'ala nake roƙo ya datar da mu, ya sanya mu cikin bayan shi na gargari waɗanda ya yarda da su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A sha lafiya. So